Barkanmu da sake dawowa wannan tasha namu mai suna Bright City TV. Barkanmu da safiya, fatan mun tashi lafiya. To yau zan zo muku da wani abu ne wanda zai kasance cewa sabon abu ne ga wasu kuma suna da masaniya a kan shi. Misali shine zan yi muku da wannan, zan kawo muku wani shafi ne da yake dauke da wasu tsarurruka wanda zai amfani mutane 3 zuwa 4. Mutum na ɗaya da wannan shafin zai amfana su ne masu siya da siyarwa, 'yan kasuwa kenan. Mutum na biyu mutane da wannan shafin zai amfana su ne masu amfani da social media wanda muke ce ma 'yan media a yau, wanda suke shiga yanar gizo irin su Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp da sauransu don su ringa sada zumunta, wasu kuma su ringa yin bincike irin nasu wanda suke nema su samu abubuwan da suke nema a kai. Da kuma mutane na gaba wanda suke amfani da kafar sada zumunci suke tallata hajarsu, kuma suke so hajarsu ta kai ga mutane masu ɗimbin yawa a faɗin duniya, wanda su ne muke ce ma social media promoters. Wanda za ku ga mutum ya ɗaura abu, ya ɗaura mota ko kuma ya ɗaura wani event, ku ga mutane miliyan kaza sun kalla, miliyan kaza sun yi like, miliyan kaza sun yi kaza. Duk wannan abun, wannan tsarin da zan kawo muku yana ɗauke da wannan abubuwan. Kada ku manta ku yi mana subscribing kuma ku yi mana liking saboda ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da karkashin kawo muku wasu abubuwa da su amfane ku. Da mu ci gaba da abin da ya kawo mu wannan safe. In da ku lura ku gani, na ku ga na buɗe web browser. Web browser da na buɗe ina so zan kawo mana shi asalin wannan shafi ne na intanet mai suna hawkit.ng.nigeria. Shi wannan Hawkit in na buɗe shi yanzu kamar dai kasuwa ne da muka saba gani yau da kullum irin su Jumia, Konga, inda suke siya da siyarwa. Amma shi wannan yana da wasu fa'idoji a sama da wancan. Bari dai mu tafi hawkit.ng. hawkit.ng sai mu danna enter. Hawkit.ng shafi ne wanda ya zo mana da abubuwa wanda in baka da abin da zaka siyar a hawkit.ng, ya kasance da cewa kana da data ko da yaushe a cikin wayanka, kuma kana shiga kafan sada zumunci, kana kalle kana dube kuma baya baka ko sisi, sai dai ma ka ringa kona kuɗinka. To shi wannan shafi na hawkit.ng ya zo mana da wani tsari wanda ko da mun shiga WhatsApp, mun shiga Facebook, mun shiga Instagram, mun shiga Twitter, mun shiga TikTok, kuɗi za mu ringa samu. Za mu ringa haɗa wasu 'yan kuɗaɗe a cikin wa'innan shafuka domin da mu ringa taya su muna tallata hajarsu. To wajen tallata wannan hajar nasu wanda 'yan kasuwa suka siya don a taya su tallatawa, su kuma sai su ce to bari mu nemi abokan kasuwanci da za mu yi wannan sana'ar tare da su. To abokan kasuwancin su ne masu manyan wayoyi kuma masu kafan sada zumunci, su ne abokan kasuwancinsu. Saboda idan kana da Android za ka iya shiga wannan tsari na Hawkit. Shiga wannan tsari na Hawkit ba kyauta ba ne. Me yasa na ce muku ba kyauta ba ne shiga wannan tsari na Hawkit? Yana da membership payment da ake biya. Akwai kuɗin da ake biya na membership. Kamar misali in za ka kama hayan shago sai ka biya kuɗin hayan shago kafin nan ka zuba kayanka ka fara siyarwa. In ofis ne kake so ka fara sana'a, baka da ofis sai ka kama hayan ofis. To shi wannan za ka biya wannan kuɗi, ba kuɗi bane mai yawa, naira 1000 ne kacal. Idan ka biya wannan naira 1000 kacal, za a baka full membership, za a baka komai da komai da ya kamata ka samto kana da mallakin shi akan wannan shafi. Wannan shafi za ka iya tallata hajarka a duk inda kake, za ka iya siya da siyarwa a duk inda kake, a duk state ɗin da kake. Za ka iya duba abubuwan da kake so ka siya ko kuma kake bukata kuma kake so ka siyar da hajarka, za ka iya gani. Yanzu misali, bari mu zo kan dashboard ɗinmu. Yanzu wannan dashboard da muka buɗe babu register akan wannan dashboard ɗin. In kuka duba dashboard ɗin nan yana nuna mana cewa ga search bar, za mu iya searching ɗin abin da muke nema in da mu siya. Ga home, wanda wannan shafin shine home ɗinmu.
ga airtime in muna so mu sai kati za mu zo mu danna airtime, zai nuna mana inda za mu sai kati. Bayan haka in ka zo ka duba nan gaba za ka ga go media, go social ka kun ga da cewa duka nan gurin duk katittuna ne inda mu sai kati, amma in kana da account da Hawkit, saboda sai in kana da account kana da asusu na ajiyan kuɗi tattare da su za ka iya sai. Duk kun ga nan gurin data ne na yan uwana masu sana'an data. Ba za ka iya sayar da datan ka kadai a kasuwar unguwanku ba, za ka iya sayarwa ga faɗin Najeriya gabaki ɗaya da faɗin state ɗinka gabaki ɗaya ka iya sayar da data idan ka mallaki wannan account ɗin. Yanzu ga go social. Go social yana da wannan tab ɗin guda biyu. Tab ɗin nan guda biyu da muke da shi, muna da perform social task and earn money. Wannan shine in ka zo nan guri idan aka baka post, za ka yi posting a Instagram ne, a WhatsApp ne, za ka yi liking ne, za ka yi comment ne, in ka zo nan gurin za ka sami in canjin ka. Zan zo nuna muku practical domin ina da ayyukan da aka bani wanda ban yi ba na yau, zan yi amfani da su don muku misali. Idan kuma kana so kuma ka sai like, kamar yanzu ka ga mutum yana da subscribers 1000, yana da followers 500, 800, 1000 akan Instagram, akan WhatsApp, a misali akan Instagram, akan Facebook, akan Twitter, to za ka iya zuwa nan gurin ka siya. Kana cewa get boost social portfolio, za ka zo nan gurin za ka ga da cewa gashi nan in kana so ka siya wannan followers ne wanda za su yi following ɗinka a Instagram. Duk followers ɗaya za ka biya naira 5. in ka zo ka sai followers a nan gurin misali kai clicking, muka ce muna so mu sai followers, haka suna cewa sai mun buɗe account, bayan kuma yanzu ba mu da account akan wannan shafin, amma za mu je shafin da muke da account saboda mu ga yadda abubuwan nan suke aiki completely. To yanzu in ka zo nan gurin inda aka sai wannan tsarin misali, inda aka sai wannan tsarin don yi bayani akan shi baya saboda yanzu babu wanda account akan wannan. Amma in ka zo nan gurin da haka kuna da sign up, idan ka zo sign up ɗinka gashi nan za ka rubuta sunanka, misali a ce ina amfani da Aliyu Dauda, zan ce Aliyu Dauda. In na ce Aliyu Dauda to akwai username referral da muke bukata. In baka da username din nan, wannan referral din nan, wannan shafi ba zai taɓa wucewa ba, dole sai akwai wanda ya kawo ka wannan tsari kafin nan za ka iya shiga. Amma kuma to a wannan tsarin wanda sai mutum ya kawo ka kafin za ka yi rajista, shine in ka kawo mutum akan wannan tsarin kana da naira 500 in yi rajista as a full member. In ya biya membership fee din shi na naira 1000, kai kana da 500 a wannan membership din. Shi ma in ka kawo mutane 1000, wannan mutane 1000 kana da 500 so 1000. Idan kuma wannan mutane 1000 suka siyayya akan wannan shafin, kana da kashi 20 na siyayyarsu. Misali idan mutum ya siyayya naira 1000, kana da naira 200. Amma siyayyar sai akan abin da ya shafi promoting din social media irin Facebook, Instagram da sauransu, shine kake da wannan kashi 20 din. In misali mutum ya zo ya sai followers, yana so ya sai followers naira 1000, in ya sai followers naira 1000 na Instagram, to kai kana da 200 a cikin wannan 1000. Haka cewa kana da 200 so nawa, za ka lissafa iya adadin mutanen da ka kawo suke amfani da wannan shafin. Yanzu in ka zo nan gurin za ka saka referral. Yanzu bari misali sai in saka wannan referral din nan, wannan is a registered member, yana da registration akan wannan shafi. To in na saka wannan mutumin yanzu haka na ce sign up, kun gani ya kawo ni mataki na gaba, to yanzu wannan mataki na gaba zan zo in creating din suna, in creating din komai da komai, sai in wuce ya kai ni mataki na gaba. Misali a ce ba wannan referral din, bari mu ga to abin da zai ce mana. Aliyu Dauda ba referral, sai mu ce sign up. Ya tafi. Duk da haka ya mana amfani da referral din wani kenan automatic. Amma in kana so wanda ya kawo ka shi ma din ya ƙaru da kai, dole sai ka saka wannan sunan za ka saka. Kana saka wannan sunan, shi wanda ya kawo ka wannan, wanda ya ɗora ka akan wannan tsarin da kai ma za ka ringa ƙaruwa, shi ma zai ringa ƙaruwa da kai. To yanzu dai wannan misali na riga na gama da wannan saboda introduction ne. Gaba zan ringa kawo muku bidiyo daki yadda kowane abu yake aiki. To yanzu za mu koma account, registered account, saboda mu ga abin da ta kunsa. Yanzu ga shi mana da registered account, bari mu zo home. Wannan account ce mai register,
ga account balance nan, muna da account balance. Bayan in ka duba kasan account balance na haka ga fund ga withdraw. In ka zo kai rijistan account ɗinka successful, da ka zo nan gurin da ake ce ma fund, da ka zo ka ce in da ka ƙara kuɗi ne aka sa 1000, iya kuɗin da aka saka. In 1000 kake so ka sa full registration member, ya ka ce 1000 sai ka ce fund wallet. Idan ka ce fund wallet zai kai ka wani shafi, ko a waya ne ko a laptop ne zai kai ka wani shafi. In ya kawo ka wannan shafin, da ka zaɓa tsarin da kake so ka yi amfani da shi. Yanzu ya kawo mu ga tsari da za mu yi amfani da shi a nan gurin. Za mu saka number ATM ɗinmu da number expire ɗinta da number da ke bayanta. Amma in ba mu yadda da wannan ba ma so mu yi amfani da shi, muna da USSD transfer, za ka ce pay using USSD. In ka zo aka zaɓa bankin ka, za ka zaɓa bankin da kake amfani da shi. In kana amfani da GT ne aka ce GT. Saboda yanzu kun san da cewa komai muna da taka tsantsan a kai, amma wannan shafi ba ta da irin wa'annan na ƙasan da za ta iya amfani da katin ka kai mutai wani abu da shi. Yanzu to in kai amfani da USSD, in kai dialing din wannan number kamar yadda kake dialing in za ka yi transfer, kana dialing din wannan number, za a cire naira 1000 da naira 15 zuwa account ɗinka na Hawkit. Idan aka cire wannan kuɗi, ko kuma ba ka so ka yi amfani da wannan, shi ma ɗin za ka iya ka zo ka ƙara canzawa. Za ka iya zuwa ka zo ka ƙara canzawa. In ka zo nan gurin za ka ga gasu nan bututu gashi nan, pay with bank transfer ka biya da bank transfer. In kana da floater wave ka biya da bata. In kana da wani wannan pay attitude ka biya da shi. In kana da paga ne ka biya da shi. Duk kowane tsari ka yi amfani da shi suna karɓa, wanda zai suka lissafa su a nan gurin. Idan ka gama biyan kuɗinka, za ka zo kun ga yanzu cewa namu ya ce mana is not successful. Idan ka biya wannan 1000, za ka zo da ka ga wata tag a nan sama. Za ku ga wata tag a nan sama. Tag ɗin nan tana ɗauke da wannan full membership. Za ka yi clicking ka zama mutum member, sai su cire naira 1000. Idan suka cire naira 1000 nan, za ka zo ka ga naira 1000 nan anan an cire ta. An cire naira 1000, ka kashe 1000. To ni kun ga da cewa na mai withdrawing kuɗi ma har naira 811, domin ni ina amfani da duk abin da na samu. Ina promoting din tasha na wanda nake amfani da shi na Facebook da YouTube, din saboda masu kallo na su ringa ganin abubuwan da nake tura. Shi yasa ba na cire kuɗi. Amma kana cire kuɗi nan gurin ma na sai data ne da kati, shi yasa ya nuna muku a nan gurin. Amma naira 1000 da na saka full membership ne. In kuka lura da cewa na riga na dawo da naira 1000. Idan muka zo za mu zo mu duba inda muke magana da withdrawal. Idan muka zo muka duba withdrawal, akwai alaman cewa mun yi withdrawing kuɗi gashi nan. Mun yi withdrawing kuɗi gashi nan. Ina da total balance ɗin wannan gashi kuma. Ok, banki yana nake amfani da shi. Ina history yake? History bai nuna min history a nan ba. Ok, gashi nan withdrawal history. Kun ga withdrawal history, na cire nawa? Na cire naira 300 direct zuwa account ɗina na banki. Na cire naira 300. To kun ga da cewa wannan abun ko da yaushe za ka iya cire kuɗinka. Idan kana da kuɗin da ya kai naira 100 a cikin wannan wallet ɗin naka, za ka iya cire kuɗinka tashi guda. To yanzu bari mu je abin da nake ƙoƙarin bayani a ɗazun a kai, kan cewa za ka iya ayyuka a kan yanar gizo-gizo a biya ka. Yanzu to bari mu zo nan. In muka clicking ɗin wannan my special task, kun ga yanzu da cewa an bani cewa in yi posting ɗin abu akan WhatsApp. An bani posting ɗin abu akan WhatsApp, za a biya ni naira 20. Sai in zo nan in yi clicking. Do now. Ina so in yi shi yanzu. Sai in zo nan ga link ne, sai in clicking ɗin link ɗin. In ne clicking ɗin link ɗin, za ta kai ni inda zan ɗauko abin da suke so in ɗaura akan WhatsApp. In na ɗauko shi zan ɗaura akan WhatsApp, sai in yi screenshot, sai in yi uploading, sai a biya ni naira 20 ita. To wannan dai gashi yana kai ni email, ban san me zai ma email ɗina. To wannan da suka ce mu ɗaura akan WhatsApp, bai kamata a ce ya zo email ba, amma gashi ya zo email. To bari mu ga dai abin da yake faruwa. Ok, ga wannan WhatsApp ɗina, visit menene suka ce? Hoto ne suka bayar, suka ce mai producing. Bari mu gani. Yawa, to ga ta nan ta sauko hoton. To yanzu da zama san me ya kai shi email ba. In hoton ta yi downloading,
za mu iya zuwa mu buɗe hoton. in muka ce open, za mu yi open ɗin hoton mu ga hoton me ya kunsa da aka ce mai posting ɗin shi a WhatsApp. in muka yi opening ɗin shi muka ga abin da ya kunsa, sai mai posting ɗin shi a status. saboda menene ba sa tura mana abubuwan da suka san da cewa ba za mu iya turawa ba, abin da ya zamto da cewa zai iya shafan mu ko kuma wani abu. yanzu na riga na yi open ɗin shi, gashi nan ya riga ya yi loading, ya riga ya yi loading, ya riga ya yi loading, gashi nan a ƙasan nan gurin. sai mu buɗe shi. ok, na buɗe shi ma sau biyu kenan. to bari zai gama lodi, kuma wani lodi ɗaya ya gama lodi. to kun ga abin da suka ce mu tura a WhatsApp status ɗinmu. ai ina tunanin wannan ba wani abu wani mai aibu zai iya shafan mu ko kuma ya shafa wani halaka namu da wannan mutanen da muke tare da su. to yanzu wannan abin da yake a haka sun ce mu ɗaura shi akan WhatsApp status sai mu screenshotting. kun ga muna promoting ɗin website ɗin kenan, saboda menene kai ga mutane da yawa domin su ma ɗin su amfana da shi kuma kasuwancin su ma ta amfana da shi. kuma bayan haka zan zo in nuna mana, bayan na ɗaura shi akan WhatsApp status ɗina, zan zo WhatsApp status. in na zo WhatsApp status ɗina zan ɗaura wannan hoto na WhatsApp status ɗina nan, saboda ina amfani da go PC, ina amfani da PC ne, da PC nake amfani. shi yasa ku ga yana nuna muku irin abubuwa irin haka ba kamar yadda ya saba nuna a waya ba. zan zo in buɗe inda hoton yake, sai in jawo hoton, sai in jawo hoton zo in ɗaura shi a can. zan zo sa hoto na su zamto bold saboda in ga hoton da ni downloading, saboda in ga hoton da ni downloading. in na ga hoton da ni downloading kawai zan ja shi ne in ɗaura shi, ba kamar yadda muke buɗe a waya ba ne. ina tunanin wannan hoton ne, shi ne wannan hoton ne. zuwa kawai zan yi in ja shi in ɗaura shi akan nan gurin zai buɗe. to bai dai buɗe ba, amma dai mun san da cewa yadda muke uploading abubuwa akan status ɗinmu a wannan a waya. to tunda muna uploading mun riga mun san yadda muke uploading. idan kai uploading ɗin abin da aka tura maka ɗin nan, bayan ka gama uploading ɗin shi, misali dai bari dai mu samu dai mu uploading. kai uploading sai kai screenshotting. idan kai uploading za ka yi screenshot. idan kai screenshotting ɗin shi sai ka je kai uploading, sai ka je kai uploading a can wannan da inda aka baka don wajen uploading. to yana kwamfuta ma tana slow. idan ka zo, idan ka gama, in kai screenshotting abinda kai wannan za ka zo sai kai uploading ɗin shi, sai ka zo nan gurin sai ka ce upload. idan ka ce upload sai ka rubuta username ɗinka. in ka ce misali in muka zo kaman download, in misali mun yi in mun gama mun screenshot ɗin kenan, a ce wannan ne screenshot ɗin, sai mu zo mu ce open. in muka ce open sai mu ce, sai mu sa username ɗinmu, sai mu sa username ɗinmu. in muka saka username ɗinmu sai mu zo nan gurin sai mu danna upload. idan muka danna upload ɗinmu, kana koma dashboard ɗinka za ka ga sun baka naira 20. yanzu in ne upload ɗin wannan kun ga ba a WhatsApp yake ba, za su kulle ma account. sun san da cewa to bai riga na yi ba, kawai na masu uploading ne kamar ina masu cuwa-cuwa. ina uploading ɗin yanzu wannan za a kulle ma account. kawai zan zo in ce delete, zan zo in deleting ɗin task ɗin, wadannan deleting ɗin wannan haka na yi deleting ne saboda menene in yi preventing ɗin kulle ma account da za su yi. in zo in dawo home. in misali kana so ka sai followers ne, gashi inda za mu zo nan gurin boost your social portfolio. in muka zo boost your social portfolio zai kawo ka nan gurin. idan da aka sai followers ne na Instagram, gashi nan za ka yi clicking. kana zo aka ce Instagram, TikTok, Twitter duk gashi nan, sai ka zo followers ɗin da kake so guda nawa ne, misali sai mu ce guda 100. in muka ce guda 100 kun ga naira 100 naira 500, sai mu ce guda 1000 misali, mu ce guda 1000 kun gani ya ba mu amount ɗinmu naira 5000 da sai kosin ɗinmu. saboda wasu na amfani da wannan kafan din sada wannan sana'a, kuma sana'ar da suke kuɗi suke samu da shi. kun ga nan gurin na zan ce all gender, kowa nake so, kuma ina so ba in state ne kawai kake so. in misali kana Kaduna ne, kana so kai promoting din business ɗinka a Kaduna ne. in kana Borno ne kana so kai promoting din business ɗinka a Borno ne. amma in kana so kowa da kowa ya gani a Najeriya, ka zo ka ce all Nigeria.
in kana so wannan yan addini, in musulmi kake so su gani, in kiristan ne, in kuma duka addini aka zo ka ce all religion, sai ka zo ka kwafo link din abin da kake so ka wannan, saboda mun ce Instagram ko, sai ka je ka kwafo link din Instagram ɗinka sai ka yi pasting din shi a nan gurin. Kana saka link din Instagram ɗinka a nan gurin sai ka ce submit and make payment. Kana cewa submit and make payment, a account ɗinka za a cire naira 5,000 ɗin nan. Idan aka cire naira 5,000 ɗin nan, wanda ya yi rifarin ɗinka akan wannan tashan zai samu kashi 20 na 5,000 ɗin nan. Nawa ne kashi 20 na 5,000? Bari mu buga a calculator. Bari mu buga kashi 20 na 5,000 nawa ne? 5,000, in muka ce 5,000 sai mu ce divide by 100. Divide by 100 times 20. Times 20. Kun ga 1,000 kenan. Zai samu 1,000. Ko kuma mu zo nan kawai mu ce 5,000 sai mu ce times 20%. Mu ga nawa zai ba mu shi ma din. Ok. 1,000 zai samu. Kun gani? 1,000 zai samu ga yan uwana masu mathematics. Kun ga zai samu 1,000. Idan kai ka kawo wani wannan tashan ya zo ya sai wannan abin na 5,000, kaga kana da 1,000 kenan. Kaga ka ci gaba ai. To wannan kuma subscription fee da ka biya naira 1,000 ka biya kenan har abada, ba za ka ƙara biyan ko sisi ba. Haka nan za ka ci gaba da sada zumuncinka, za ka ci gaba da siya da siyarwanka. Ga yan uwana kuma masu sana'ar data za su iya zuwa su ma din su tallata hajar su. Akwai inda za ka zo ka tallata hajar ka. In kana da hajar za ka tallata, kun ga gashi nan. Gashi nan gurin post. Gashi nan post your product and services. Za ka iya zuwa nan gurin. Kun ga nan gurin wannan mai alaman gidan nan za ka siya kenan. In za ka siyar kuma ka ce selling, alaman kuɗi. To za ku zo gashi nan zai ba ku ka'idoji. Zai ba ku ka'idoji ga sanan. Ga ka'idoji nan za ka iya karanta ka'idojin ka gane ma kanka. Amma in ka zo wannan tashan, wannan a tsarin farkon zuwanka ne, za ka iya posting din abin da za ka siyar ko kuma abin da aka iya tallatawa a nan gurin a kyauta. Amma duk wani abin da aka tallata a gaba naira 500 ne. To ina ga mun zo ƙarshen wannan bidiyo a wannan karo, sai kuma Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Kada ku manta dan Allah ku yi mana subscribing da liking da kuma danna ƙararrawa, saboda in mun tura bidiyoyin mu nan gaba ku ƙara ganin alama. Don saboda haka zai ba mu karkashi kuma wasu kuma su gani su ma din su amfana da shi. In akwai abin da mutum bai gane ba ko kuma kake neman ƙarin bayani, akwai comment box, ka rubuta mana a comment, za mu maka ƙarin bayani insha Allah. Mu haɗa a bidiyo na gaba. Kuma za ku iya duba akwai wasu bidiyoyin mu da muka yi na baya a harshen turanci wanda za ku iya duba don ku gani ƙarin bayani. Kuma za ku gani in kuna so ku shiga wannan tsari, za ku ga akwai link a cikin description box. Za ka iya danna link din ka shiga wannan tsari. Idan ka shiga wannan tsarin, in kuma kana so kai magana da ni ta platform din ni direct, za ka iya rubuta isa 2222. Kana rubuta isa 2222 sai kai following ɗina. Kai following ɗina za ka iya mun magana kuma zan iya maka reply ta platform din. Sai kun zo.